Wata babbar kotun da ke zamanta a jihar Rivers ta hana babban alkalin jihar aiwatar da umarnin da Majalisar Dokokin Jihar ta bayar na fara shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Kotun ta bayar da wannan umarnin ne bayan shigar da ƙara kan hancin matakin da Majalisar Dokokin ta ɗauka, inda ta ce ba a bi ƙa'idojin doka da kundin tsarin mulki yadda ya kamata ba kafin bayar da umarnin tsige gwamnan. A cewar kotun, babban alkalin na jihar Rivers bai kamata ya ɗauki wani mataki kan umarnin majalisar ba har sai an kammala sauraron ƙarar da ke gaban kotu, domin kaucewa karya doka da rikice-rikice irin na siyasa. Masana harkokin siyasa na bayyana cewa matakin da kotun ta ɗauka na hana babban alkalin kotu na jihar Rivers din aiwatar da umarnin Majalisar Dokoki na tsige gwamna zai iya ƙara dagula rikicin siyasa da ya daɗe yana addabar jihar. Sun ce wannan hukunci ba zai kawo ƙarshen rikicin ba, sai dai ya ƙara tsawaita rikicin iko tsakanin manyan jigajigan siyasar jihar, musamman ma tsakanin tsohon gwamnan jihar Rivers din kuma ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike da kuma gwamna mai ci yanzu Siminalayi Fubara. Rahotanni na nuni da cewa bangarorin biyu na ci gaba da amfani da karfin siyasa da kuma tasirin magoya baya wajen karfafa ikon su a jihar, lamarin da ke haddasa rarrabuwar kawuna a cikin gwamnati da majalisa. Masana sun ce wannan fafatawar ta iko na iya jefa jihar Rivers din cikin matsanancin rikicin siyasa wanda zai iya shafar tsaro da zaman lafiya da harkokin tattalin arziki, musamman ma ganin cewa jihar na daga cikin manyan jihohin da ke samar da man fetur a Najeriya. A cewar su, duk wani rikici da zai shafi Rivers na iya shafar harkokin man fetur da kuma kudaden shiga na ƙasa, har ma da harkokin tsaro a yankin Niger Delta, inda a baya aka sha fuskantar tashe-tashen hankula da kuma lalata bututun mai. Haka kuma wasu na nuna fargabar cewa yadda ake jan al'umma zuwa bangarorin siyasa daban-daban na iya haifar da rikice-rikice irin na siyasa da tashin hankali da karya doka, musamman ma idan rikicin ya ci gaba ba tare da wani sasanci ba. Sahura Usman, FVM Hausa International.